Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, muna roƙon alfarmar da idan na muna subscribing sannan idan na ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu nuna muku yadda ake personal verification na Jaalifestyle. Insha Allah za mu nuna muku procedure yadda ake yi a yi personal verification na Jaalifestyle. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu nuna muku yadda ake yin wannan abu. Kada ku manta ku danna muna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Farko mutum zai je Opera ko Chrome sai ya clicking a kai. To already dama account ɗina yana kai. To in ka shiga sai ka je ƙasa za ku ga wani guri an sa personal verification. To ni za ku ga nawa an sa rejected. So abin da yasa aka sa rejected saboda na ɗora, to sai na ɗora hotuna guda biyu ban saka ID card ɗina ba. Yadda abin yake shine in kai naka baka yi ba za ka yi sabo, za ka ga an sa personal verification, your account is not verified. To nan za ka yi clicking. In ka danna a nan gurin ka shiga, na farko za ka saka valid ID card ɗinka, na biyu kuma za ka saka selfie ka. Stage ɗin guda uku ne. Na farko za ka saka full name ɗinka da kuma ƙasarka sai ka clicking next step. Next step shi kuma za ka saka hoton valid na ID card ɗinka. Na uku kuma za ka saka hotonka, ma'ana selfie kenan na hotonka. Duk kowanne ka tsaya ka ɗauke su da kyau to sai ka saka. So yanzu insha Allah za mu koya muku yadda ake yin wannan step ɗin. Tunda ni na kun ga na yi, so amma saboda na yi mistake ban yi da ba shine sai suka dawo da ni. To yanzu insha Allah za mu ƙara yi don mu nuna wa mutane yadda ainihin wato abin yake. Sai ka danna try again, gashi nan sai ka clicking akai. Sai ka clicking akan proceed to the personal verification. Sai ka clicking, sai ka sa okay. Zai buɗe ma kamar haka. Sai ka clicking akan continue. To dama step ɗin farko already mun yi. Mun saka full name ɗin mu. To nan gurin shine zaka sa ID document, ma'ana zaka saka valid ID card ɗinka. Sai ka clicking akan wannan alamar plus ɗin, gashi nan sai ka clicking. Gashi nan gurin yana nuna maka a yadda in ka tashi ɗaukan hoton ID card ɗin zaka saka shi. Wannan can yana nuna maka ba a karkace ba, ma'ana a yadda yake a sama inda aka sa green ɗin aka yi fito aka ake so a ɗauki ainihin wato ID card ɗin. Sai ka clicking next. Sai ka ƙara clicking. Nan dai yana nuna maka yadda za ka saka ne da kuma yadda ba za ka saka shi ba. Ko ka saka shi a wajen jannan to ba zai saku ba saboda ba daidai ka saka ba. Sai ka clicking next. Sai ka ɗauki hoto na ainihin ID card ɗin naka. Sai ka clicking. So gashi nan misali wannan ne ID card ɗin namu. Sai mu ɗauki, sai ka ɗauka. Sai ka danna wannan alamar koren haka, yana processing. To idan sun yi accepting zai nuna maka ya yi accepting. Idan kuma ba su yi accepting ba za su ce maka picture is not cleared. Za su ƙara da kai sai ka ƙara sawa. To kun ga photo unclear. To sai mun ƙara sakawa, sai mun ƙara yi, sun ce uncleared. Sai mun ƙara next, mu ƙara next, mu ƙara next, mu ƙara next, sai mu ƙara ɗauka. Sai ka clicking. Gashi nan mun ƙara ɗaukan wani. Wataƙila su yi accepting ɗin wannan. In kuma ba su yi accepting ɗin wannan ba, sai mu ƙara gwadawa da national ID card. Tunda mun sa voters card bai ba, sai mu gwada da national ID card. To kun ga wannan yayi. Your ID document was successfully submitted. To sai ka ci gaba da, sai ka ce proceed. Sai ka clicking akan proceed. To wannan kuma za ka ɗauki hotonka ne, selfie kenan. Sai ka clicking. Gashi nan suna ƙara nuna maka na sama green ne, a haka ya kamata ka sa a ainihin hotonka. Na ƙasa kuma kar ka sa shi a haka, dai suna nuna maka. Sai ka clicking, kai next, kai next, ka clicking next, ka ƙara clicking next, kai clicking next. So shi ma ɗauka za mu yi. To gashi ma mu ɗauka. To gashi nan
sai mu saita shi yadda zai zauna sosai, sai mu ɗauka. To gashi nan sai ka ɗauka, sai ka yi clicking akan green ɗin button ɗin nan. So shi ma idan yayi za ku ga ya sa success, ma'ana yayi kenan, verification yayi. Yayi sai ka jira nan da yan wasu awanni. To shi ma your selfie was successfully submitted, sai ka danna proceed. To za ka ga an sa congratulations, your verification was successful, sai ka danna finish. To za ka jira wasu 'yan awanni ne. To idan za su gaya maka cewa your verification is successful. To wannan shine yadda ake yin personal verification na Jaalifestyle. To wannan shine yadda ake yi. Ga wanda bai gane wani abun ba, so zai iya tuntuɓar mu a number mu ta Sharifawa Tech 070 60 77 4679. So wannan ita ce lambar Sharifawa Tech. Duk wanda bai gane wani abu ba zai iya tuntuɓar mu, ko kuma ya ajiye numbarsa a comment, ko kuma ya rubuta mana abin da bai gane ba a comment. Insha Allah mu kuma muka duba za mu yi contact ɗinsa. Mun fi so amma mutum ya mana magana ta WhatsApp. Mun gode.